yasa muka zama koma baya idan duniya ba. Mai girma Muhammadu Buhari an ce shekarar nan kayi happy independent. Kin ana ta kai ba a ta kaya. Me kake nufi? Na taɓa yin haka. Ban taɓa ganin kayi ba, amma an ce shekarar nan kayi. Allah isa. Sarki Ali, kai ma an ce kayi happy independent shekarar nan. Kai. Wai kana nufin baka yi ba? Amma kuma naga ka saki hotuna a account ɗinka na Twitter. What? Wai ina dishu osa zai? Tuwo ne a idan ka? To ya na ganka a nan? To ya ba za ka ganna a nan ba? Abila kake so ka gani? Yau fa ɗaya ga watan Oktoba, happy independent. Aha, ka ji ka dinga Rasulullahi. Da wannan mulkin da ake mana a Najeriya, ba gwara mulkin turawan ba, ko babu kuma idan kai biyayya ai za ka ci abinci. Ka yi min daidai. Ayo. Dishu Osaze. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa.